Labaran wasannin ƙwallon kafa daga shafin Sportline Hausa TV. A labarin namu na wannan lokacin za ku ji cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana son kawo ɗan wasan gaba da zai maye mata gurbin ɗan wasa Vinicius Junior a ƙungiyar ɗin ta ƙasar Sifaniya, wadda a yanzu akwai jerin wasu 'yan wasa biyar da ƙungiyar ɗin ta fitar domin maye gurbin ɗan wasan gaban na tawagar ƙasar Brazil, ciki har da ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ke gasar Premier da ke ƙasar Ingila Bukayo Saka, da kuma ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich da ke gasar Bundesliga da ke ƙasar Jamus Luis Diaz, da kuma ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da ke ƙasar Ligue 1 da ke ƙasar Faransa Desire Diop, da kuma ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus da ke gasar Serie A da ke ƙasar Italiya kenan Yildiz, da kuma ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich Michael Olise, cewar kafar yaɗa labarai ta Defense Central. Fitaccen salon ɗan wasa Rafinha a ƙarƙashin mai horaswa Hansi Flick ya shawo kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona daga cikin yanayi da take ciki, kuma ƙungiyar ta gasar La Liga ta rufe kofa kan duk wata yiwuwar ficewar ɗan wasan gaban na tawagar ƙasar Brazil a bazara mai zuwa, a cewar kafar yaɗa labarai ta Sport. Ƙungiyoyi biyar na nahiyar Turai suna zawarcin ɗan wasan gaba Gonzalo Garcia na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a matsayin aro a cikin kasuwar misali ɗan wasa ta watan Janairu. Daga jerin ƙungiyoyin da akwai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa da kuma abokanan wasanta na cikin gida gasar Premier da suka hada da Leeds United da kuma Brighton, da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolverhampton Wanderers, da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Eintracht Frankfurt da ke gasar Bundesliga da ke ƙasar Jamus. Ita ma tana daga cikin jerin kungiyoyi da ke bukatar dan wasan gaban na tawagar kasar Sifaniya, a cewar kafar yada labarai ta Mark. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a wannan YouTube channel din namu mai suna Sportline Hausa TV idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko.